الحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس دمكينا دروس رمضان أو من شجاع قومنا بيو وما منا كلا زواج إنك أسوم da su zama masu sassauci da tausayawa ga al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'an alheri wa 'yan kasuwa kuma ya yi magana na gargadi. ce rahimallahu abdan samhan idha ba'a wa samhan idha ishtara wa samhan idha qada wa samhan idha iqtada. Allah ya rahama da jin kai da yafiya ga mutumin da ya zama mai sassauci lokacin da ya tashi saya, mai sassauci lokacin da zai sayar, mai sassauci wajen harkan ba da bashi, mai sassauci wajen in za a biya bashi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa ya ga 'yan kasuwa ana ta kasuwa, sai ya ce inna tujjara yub'asuna yawmal qiyamati fujjara. Duk 'yan kasuwa ranar tashin alkiyama za a tashe su fajirai, sai dai wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokoki a kasuwanci, ya yi gaskiya, ya yi sadaka, ya taimaka. Don haka don Allah 'yan kasuwa kada su tsawwala wa al'umma a wannan wata mai cike da albarka. Ka yi sauki, ka ɗaga hannu ka roki Allah, ya Allah na yi sauƙi wa bayanka, ni ma Allah ka mun sauƙi. Sai Allah ya sauwaka ma, ya sauƙaƙa a zuriyar da za ka bari a baya, ya kawo ma zaman lafiya a gidanka da al'umma. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.